Love does not begin and end the way we seem to think it does. Love is a battle. Love is a war. Love is a dangerous game of ours. She is glamorous, attractive, cute, and wise. There is another secret yet to unreveal about her real identity. Who is she? Find out. Matar Bahaushe. Wallahi tallahi sai na ci gaba da makaranta ta in ka ki kuma zaman lafiya a malakai da shi a wannan gidan. Nabila. Wallahi gaskiya ka ne abokina. Amma ni ka gane ina goyon bayan ka fa. Ai shi ai kai ne abokin sa. Akwai wani mawaki da naji ya ce wanda bai so da bai ke mu rayuwa. Wallahi ai kana burge. Kai mutum ka wata mai zafi kuwa. Kai kana da matsala. Mai zafi. Ai ko za ta kona. Yanzu fa kake nuna mana wata a waya. Kaga baka da tabbas yanzu kuma ka gano wata kana cewa me to kai yanzu me kake nufi to ai wacce wacce hanya zaka bi kai ina dan Allah yau kuma suna na yake kira gadan gatsai abinda mata baji ba Matar Bahaushe a namijin Bahaushe